بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata da Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da fayyan halitta annabin tsira da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki daya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 1 ga watan 8 watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na al-ahkam sultaniya wal wilayat ad-diniya. Littafin nan na Sheikh Malami Abil Hasan Ali ibn Habib al-Mawardi, wanda ya wallafa ya tattara tanade-tanaden musulunci game da mulki, wanda a cikin wannan babi malami ya kawo babi har kusan babi 20. Yanzu muna babi na 13 wanda ke magana game da jizya da biyan haraji. Mun ji bambancin jizya, mun ji bambancin ta da haraji, mun ji inda suke kamanceceniya da juna, mun ji hukuncin kowane daga ciki. A satinmu na gaba wanda ya gabata, ma'ana mun yi karatu a fasali wanda ke magana akan sharuɗa na jizya kafin a karɓi jizya ga ahalin jizya. Wani sharuɗa ya kamata a gindaya musu, me ya kamata a ce kowane gefe da gefen musulmi da gefen su kafiran amana din duka kowane su sun san wannan. Haka muka zo ga magana ta jizya wanda ke biyanta, da kuma idan mutum yana matse ko mahaukaci ko abin nan tsoho wanda tsufan ya yi nisa ko mara lafiya, duka ba za a karɓi jizya da su. Muka ce har wa yau hukunci na musulunci wanda idan ahalin jizya suka kawo musulmi hukunci, shugaba da musulmi yana da dama ya karbi hukuncinsu ko kuma ya ce su je can su yi hukuncinsu. To a nan muka dakata, wato a shafi na 194 a paragraf na kusa ga na ƙarshe ko na biyu ga ƙarshe. Yanzu za mu tashi paragraf na 2 a ƙarshen takarda, ƙarshen layi. Mana yin ce ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa man naqara minhum 'ahdahu bulligha ma'amanahu thumma kana harbiyya. Su wannan ahadin zimma, kafiran amana, duk wanda ya warware alƙawari da yarjejeniya da aka yi da shi akan
waɗannan abubuwan da suka gabata ya walwala alƙawari, to a nan yana wani alƙawari abin da yake adalci na musulunci da kyautatawa ta musulunci shine kada a gidan musulunci a cutatar da shi. Malamci kulle ga ma'amala sai a kai shi can inda yake da aminci a garinsu, a inda misali ba za a iya kashe ba sai idan za a iya kasu dukkan su a matsayinsu da kafiran amana. Wannan ko haske ga aya ta alqur'ani wanda Allah madaukakin sarki ke cewa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dalika bi annahum qawmun la ya'lamun. Idan wani daga cikin a mushrikai waton yan makwabce ka ya yi makwabtaka da kai, yan nemi agaji gare ka, yan nemi abinan kafa gare ka, taimako ya zo ta gefen ka a matsayinka na musulmi, zai shigo ƙasa ta musulmi saboda wani dalili. Wannan aya ta sauka irin da waɗanda suke shigo waƙi da su tambayi game da halka da abin nan na musulunci, me musulunci a yi musu bayani. Wasunsu idan an ci sa'a su musulunta nan take, wasunsu kuma Allah bai nufe su da musulunci ba sai su koma. Wanda shi ya nuna kenan cewa da za a yi wani zai zo domin tambayar game da musulunci, la ikraha fi din, babu tilasta ga addini. In ya zama convince ya musulunta walillahi alhamdu, in bai musulunta ba yadda ya zo cikin aminci a bar shi ya koma cikin amincin nan, kada a cutar da shi. Ma haka kuskure ne ko da yan wannan muƙabala da ake yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, dan bai yarda da abin da kuka faɗa ba a zo a cutar da shi, cuta ta dukan shi ko ta wata magana wadda ba ta dace ba. To wannan aya ta haɗa da irin wannan yanayi, haka ma da irin yanayin da ya kasance mutum ne wanda yake ya zo ƙasa ta musulmi da yarjejeniyar wani aiki, to bai halatta a cutatar da shi ba. ida sana'a ya so ya zo a ɓangaren wani a can da ba wani biza da ake yi, kawai dai idan mutum zai zo zai samu fakewa ta wani daga cikin musulmi ya ba shi abinci. To amma a nan a yanzu irin tsarinmu na yanzu wanda ko da akwai shi iyaka ne takarda ce ba za a fitar ba, shi ne ƙasa gaba ɗaya ka cokan za ta ba ka amincin cewa ka shigo ƙasar ka yi abin da ya kawo ka koma kan lokacin da ya kamata a ba ka visa. Misali ɗan ƙasa ce wanda ake ba da visa. To malam ya ci gaba da cewa wani ahli al-ahdi idza dakhalu dar al-islam al-amanu. Haka nan su waɗanda ake faɗa da su, akwai bambanci tsakanin kafiran amana da ahli al-ahdi. Kafiran amana su ne waɗanda aka gwamza yaƙi da su musulunta ba suka nemi a zo a yi yarjejeniya, ko kuma ba a gwamza yaƙi ba aka kira su zuwa ga da'awar musulunci musulunta ba, amma sun yadda za su ba da jizya. Amma ahlul ahdi su waɗannan akwai yaƙi da gaba tsakaninsu da musulmi, ba wanda ya rinjaye wani, sai a zo a yi yarjejeniyar zaman lafiya ta tsagaita wuta zuwa ɗan wani lokaci. Kun gane bambanci? Kowa ya je ya ƙara shiryawa ko ya ƙara yin tunani. Mun ga abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a abin nan yarjejeniya tsakanin shi da mutanen Madina. Aka yi yarjejeniya, aka zalunci bangaren musulmi annan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doka a haka. Sayyidina Umar ya yi fushi kwanan gaske akan wannan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam
ya san abin da yake gani, sai Allah ya cika ta mashi alƙawarin shi na aka samu fatahu Makka gaba ɗaya maimakon ma wannan alƙawari da aka yi da su shine Allah madaukakin sarki ke cewa inna fatahna laka fathan mubina. To don haka su wannan wanda aka tsare ta wuta aka alƙawari da su idan suka shiga gida na musulunci duk da ana abin nan da su to shi ne ya zama suna da aminci kan a yaƙe su, suna da aminci ala nufuzihim akan abin da rayuwarsu ba za a yaƙe su ba za a kashe su ko amwalin da dukiyoyinsu, walau suna da an yi ƙimu fiha arba'ata ashhurin bi ghairi jizya, suna da damar har su zauna gari na musulmi har tsawon wata 4 ba tare da an karbi jizya da su ba. Duba adalcin musulunci. Mutane ne kuke gaba da su, kuke yaƙi da su, amma an yi yarjejeniya ta tsagaita wuta ta zaman lafiya zuwa wani lokaci. Suna da dama idan suka samu abin su shigo garin ku su yi abin da za su yi har tsawon wata 4 ba da jizya ba. Amma idan ya kai ya wuce wata 4 ya kai shekara 1, ma da yace wala yuqimuna sanatan illa bi jizya, amma idan suka zauna a ƙasar har tsawon shekara 1 sai su biya jizya ko su kama kafin amana ne. Ku duba adalci na musulunci. Amma yanzu idan muka duba wannan gamin gambiza a wannan ƙasar, yanzu ku ɗauki waɗannan kafaran na arewacin ƙasar nan inda suke ganin kamar suna da ɗan abin ga sai ƙara irin Jos, irin Sabon Kaduna, irin Taraba, sai ka ga musulminmu ba su da natsuwa a wannan wurin ko da yaushe cikin tashin hankali suke. Ko shekaran jiya nan a Jos an wani tashin kuma da an yi wannan tashin hankali sai ka ga sun tare mutane sun kashe su. Kuma abinda zai nuna maka su ne 'yan ta'adda, su ne da ba su son zaman lafiya. Duk inda suke da majority din nan ne babu zaman lafiya. Yanzu a Kano akwai abin nan, akwai maguzawa, ma'ana har yanzu akwai maguzawa, amma kaga an tilasta su a kan cewa dole sai sun dawo musulmi, ko kuma da wani abu faɗa ya tashi a tafi a kashe su. A Katsina su Kafur, su Malumfashi, su Bakori, duka akwai maguzawa, amma babu wanda tilasta su ce sai su zama musulmi. Kuma idan wani faɗa ya tashi ba a zo a kama kisan su, amma sai a Jos, sai a Taraba. Wanda shi ke nuna maka su ne 'yan ta'adda, su ne ba su san zaman lafiya. Yanzu a Jos akwai lungun da baka isa ka shiga ba, a kudancin ƙasar nan ma akwai lungun da baka isa ka shiga ba, amma dai saboda sun fi mu baki, su suke da midiya a koyo shi aka tada fitina a ce mu ne, wanda ga gani su ma sun san su ne 'yan ta'adda. Yanzu dai ku duba, ana faɗa da an tsagaita da aka ɗauki alƙawari, aka ce haramun ne game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan sahabbai, ya ja kunnan wannan al'umma ƙwarar gaske akan wanda ya cutatar da ahalin zimma. To nan idan shekara ta yi sai su biya jizya, wannan jizya mai bayanin ta a can baya. wa fi ma bayyana zamanai ne khilafun, akwai sabani tsakanin malamai na cewa tsakanin wata 4 din nan misali wata 5 wata 6 har abin da bai kai shekara ba, shi suna biyan jizya ko ba za su biya jizya ba. To idan aka samu sabani a irin wannan, kamar da muka shafara, akwai ka'ida ta shari'a wanda ke cewa ra'ayin imamu ya tsawo khilaf. Duk inda aka yi sabani, abin da shugaba ya koka, ra'ayin da ya koka ya wanda wannan sabani. Muna faɗa a koda yaushe yanzu idan aka yi sabanin ganin wata tsakanin shin an ga wata ko ba a ga wata, suka ce an ga wata, suka ce ba a ga wata ba, misali ra'ayin da shugaba ya doka ya adamcin shi ne ra'ayi, saboda ra'ayin imam ya kawo da khilaf.
shi a matsayin karshe bai yiwa ya tsayu a kan ra'ayi guda wanda bai da hujja. Kamar yanzu kowa ya ce an ga wata, shi ya ce a shi ya dauki ba a ga wata ba, za haka ra'ayi da ma bai kawo da khilaf. A'a, idan ana sabani tsakanin matsala biyu, to inda bangaren da shugaba ya doka ya yi alayanci, to shi ne ya ɗauke wannan sabani kuma ra'ayin shi ne daidai. Bada ya ce wayar zama kafa hannu ka ahalin zimma, yana wajaba yana rizimta, ya rizimci al'umma musulmi idan waɗanda aka yarjejeniya da su idan suka shigo wajibi ne a kame hannu gari su kada a yaƙe su, kamar dai da kasan ake wa kafiran amana. Su wannan ba kafiran amana ba ne ba. Mun gane bambanci tsakanin kafiran amana da kai bayani ko wala yalzamu dafu anhu bi khilafi ahli dhimma, sai dai ba su kariya idan wani ya zo zai yaƙe su ba ya rizimta kamar da ake wa ahli dhimma. Me bambanci ahli dhimma da su wa'annan kafiran amana su ne ahli dhimma da su kuma waɗanda wanda aka tsagaita wuta da su. Su ahalin zimma suna ba da haraji game da muka ce an gwamta yaƙi da su ko kuma za a gwamta su kai zaɓi su ba da haraji. To wannan su yaƙi ne ake yi wanda ya samu sa'a wani amma aka tsare ta wuta. To shi ne malamin ce ana ba kafiran amana aminci, amma waɗanda aka tsare ta wuta da su ba za a ba su aminci ba. Duk wanda ya yaƙe su babu da su. Kun gane ku jama'a ko? Babu ruwan ku taimaka musu domin su yaƙi makiyansu. To yanzu ɗan wannan yaƙin da ake ina tambaya yaƙin da ake na Ukraine da Rasha. Jama'a, yanzu ƙasa ta musulmi ta taimaka ma Rasha ko ta taimaka ma Ukraine, me matsayin shi a musulunci? Sai mun gano cewa ita ƙasar ta musulmi tsakaninsu da Rasha, me suka ɗauki Rasha ko me suka ɗauki Ukraine? Shi Rasha kafiran amana ne gare su ko kuma waɗanda akwai yaƙi ne tsakaninsu? Kun gane ko jama'a ko da ba haka ƙasa ta musulmi babu taimaka ma ko Rasha ko Ukraine. Ku wasu can Allah bai duribu al-zalimu bil-zalimi, Allah ya halaka al-zalimi da al-zalimi. Kun gane ko jama'a? Yes, of course, mutane za su ji daɗi saboda Rasha ce take faɗa da ƙasashen Turawa saboda ana ganin ko kuma an manta da zaluncinta, amma ko ita ba kan lasa ba ce, dukkan wanda ya ce da ita da Amerika. Duk wanda ke bin tarihi ya san irin yadda Rasha ta zalunci ƙasashen musulmi lokacin da ana wanda kuma abin da Soviet Union. Sai da wani bai karanta tarihi ba ya tsaye da waɗannan ƙasashen da ƙyar suka fita da azaba irin yadda tun ma magana ta musulunci bai isa ba. In ana magana ta ma yanzu ban mafa waɗannan masu kuraren demokaradiyyar da irin su Amerika da sauransu da irin su Rasha a musulunci da nufi a bangare na musulunci wanda ya karanta tarihi na musulunci. Amma yanzu dole musulmi ya yi abin da saboda su da can suke faɗa da junansu, wala Allah faɗan da suke da junansu Allah ya kauda hankalinsu da ƙasashen musulmi da suke zalunta. Kun gani? Don haka iyakan musulmi da ɗan wanda ya kuka iyakar shi ya zama ɗan kalmi. Wani zai ce to ai akwai musulmi ciki ba na suke ciki. An gane ku? Kuma kai ka taɓa ganin an yaƙi gaba ɗaya 100% wani bai jinkata ba ko musulmi ko annoba aka yanzu idan wasu sun ka jawo musiba wata ku fitnatar la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce in yanzu Allah tare musiba da mutumin kwarai da wani salihi da abin duk sai ta zo ta shahidu su mutu a cikin musiba ko ba ta na haka musulmi da ya mutu dan yi kuran musulmi Rashi ta kashe shi ya yi shahada in ya yarda da abin insha Allah
saboda an zalunce shi, ko kuma ko bai shahada da fatan cewa Allah zai isa mashi. Haka shi ma musulmin da yake Rasha, kun gani? Don haka a takaice nan ƙasa ta musulmi ta taimaka ma waɗannan ta shiga ba abin nan nasu ba, sai dai siyasa ta duniya wadda maslaha ce kowa yake dubawa da ya maslaha shi da wannan, amma dai a musulunci a'a. Wani zai tambaya cewa faɗan da aka yi da Afghanistan a lokacin Amerika da Afghanistan suna ɓangare guda aka yaƙi Rasha. Yes, ai babu komi in ba manta ba karatuttukanmu na baya, ka nemi taimako wanda ko da ba musulmi ba ne domin ya taimaka maka ka yaƙi makiyinka. Yanzu mun faɗi na a ahadin zimma ba kana iya ba su kariya, su ma suna iya ba ka kariya aka kawo maka dauki, ko ba haka ba? Wani zai cewa wani wata rana za a je jihadi, wani kafiri ya zo ya ce zai taimaka musulmi, annabi ya ce a tafi ba musu. Wannan lokaci guda ne, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai suka ce a wannan lokacin ba a bukata sai an nemi taimako da ba musulmi ba. Amma yanzu da za a je jihadi, kun ga dai ba da takobi za a je ba ko da dawaki, ko ba haka ba, jirage ne za a je da su da bom da abin nan. To yanzu ƙasa ta musulmi ba su da expert da wanda suka iya tuka jiragen jihadi misali, ba su wanda suke da tada bom. To yanzu shi kenan sai musulmi su kame hannunsu. Yanzu ga wasu kafirai waɗanda zai aredi na su yi muku wannan aiki, su tuka muku jirgi domin ku yaƙi maƙiyanku. Shi kenan sai a ce ba za a nemi taimako da kafin ba. Kun gane? Don haka Afghanistan sun nemi taimako da Amerika domin su samu 'yancin kansu, duk da cewa dukkan su kafiran ƙasashe ne. Shi kuma wannan na Rasha da na Ukraine ya bambanta don babu wata maslaha, ba wata ƙasa ce ta musulmi aka yi occupying ba, a faɗa su ne ya haɗa su, balle wata ƙasa ta musulmi ta ce to za mu taimaka ma Rasha domin ta yaƙi Ukraine saboda dama muna faɗa da Ukraine saboda su yi occupying din. Kila kun gane bambanci tsakanin biyu, amma magana ta siyasa wancan tana da siyasa ta duniya da munafunci na duniya. Wannan ina magana a based on Islamic perspective. Allah ya samu dace. Don haka kun ga a nan bai munasaba musulmi ba za su taimaka ma wanda suka tsagaita wuta domin a yaki wasu kafirai can daban, amma in ahalin zimma ne za su ba su kariya saboda dukiyarsu da suke karɓa. Sharaɗin jizyar da ake karɓa shi ne mu ba ku tsaro, mu ba ku social abubuwa da kuke bukata, abin da shafi lafiya, abin da shafi economic aspect kuka mu ba ku. To ba ku tsaro yana cikin wannan bangare, don haka ya halatta da ƙasa ta musulmi ta taimaka musu. Don haka misali da a kaddara a ce ƙasar Najeriya ƙasa ce ta musulunci, a ce ƙasa ce ta musulunci, ba ƙasa ce ta musulunci ba, ƙasa ce ta musulmi kamar da muka sha faɗa. Ƙasar musulmi ce amma ba ƙasar ba musulman ƙasa ba ce. Da a ce ƙasa ce musulman ƙasa, ƙasa ce ta musulunci, misali duk waɗanda muke tare da su wanda ba musulmi ba, wajibi ne a ba su tsaro a matsayin sun zauna a ƙasar musulmi suna biyan haraji. Sannan wajibi ne su ma wanda zai yaƙi musulmi a cikin wannan ƙasar da suke su ma su ba shi kariya. Kun gane ko jama'a ko? Malam ce wa idza amana barikun ajilun min almuslimina harbiyan, idan wani wanda ya zama ya balaga mai hankali daga cikin musulmi ya ba da aminci mafaka ga kafiri wanda ake yaƙi da shi, to lazima amana mukafatul muslimina, wajibi ne dukkan musulmi su yadda da wannan mafaka da musulmi ya bada. Ba su cewa to ai ga wani ya shigo da haka a yake shi. Wal mar'atu fi badal al amani qabri wal ard fihi kal rawi wa qala Abu Hanifa wa la yasir amani al abd illa an yakuna ma'aduna lahu fi qital. Mala yace da mutum da namiji da mace dukkan su da ma abbawa game da ba da mafaka ga wanda ba musulmi bai shigo
da suna da dama, amma Abu Hanifa ya tafi akan cewa sharaɗin bawa ya iya ba wani kafiri a mafaka ya shigo ƙasar musulmi sai in ka bawan ya isa ya je yaƙi, kuma ai mai gidan shi ya mashi izini ya je yaƙi, don haka kaga yana da stake. Duk abin da baka da stake a ciki to baka da hukuncin da za ka zartar a ciki. Saboda ni aka ce bawa sai idan ka ba da wata faka a zo a cutatar da kai, to kai ma za ka je jihadi, kai ma za ka cutu. Wannan kenan. Malam ce wala yasin amana sabi wal majnun. A mahaukaci ko karamin yaro dukkan su ba su ba da mafaka ga wanda ba abin nan ba. Saboda me? Saboda ba su da legal capacity, ba su da ahaliya. Idan karamin yaro ko abin da ya ba da mafaka ba za a yadda ba. Wa man amana fa huwa abdun, duk wanda suka ba a aminci to ba kafira amana bane, ana iya kashi illa in jahila hukuma amanihim fa yuwallikum amana wa yakunu harbiyan. Sai in shi ga hakikani bai san hukuncin yaro ya bada aminci ba, wannan sai a ba shi dama ya fita da kasar musulmi, to daga nan kuma ya komo kafirin, ya zama kuma abokin gaba. Wa idza tadahara ahlul ahli wal zimmati bi qitalil muslimina kanu harban li waqtihim fayuqtalu maqatiluhum wa yu'tabaru halu ma 'ala al muqatalati wa ridha wal inqar. To yanzu idan waɗanda aka yi yarjejeniya da su ta tsagaita wuta ko kuma kafiran amana suka walwale alƙawari suka zo suka yaƙi musulmi, to daga nan su masu zama kawai abokan gaba. Sai dai ba dukkan su za a mu'amala da su ba, za a duba wanda ya daga makami ga musulmi a yaƙe shi, wanda bai daga ba a fitar da shi daga cikin abin da kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa abin nan abin nan Bani Quraiza. Wannan kenan, wannan ku duba duk adalci ne na musulunci ba. Ku duba duk da abubuwan da tsone ido da suke wa musulmi, amma a koda yaushe musulunci yana kula da wannan alƙawarin, yana kula da yarjejeniya da aka yi da su, duk da cewa su sun cutar da musulmi. Wa idan tana ahlul zimmati min ada'i al-jizya kana naqdan li ahlihi. Idan ahal jizya suka ƙi ba da jizyar da aka yarjejeniya da su, to daga nan sun saba alƙawari, sun walwale yarjejeniya. Wa qala Abu Hanifa wa yaqutu bi ahadun illa an yalhaqu bi dari harbi. Don haka daga nan za a yi considering din su, yanzu ba ahal jizya suke ba, za a yaƙe su. Wa yu'khadhu minhum jabran qadiyyu. Don haka za a karbi jizyar ko a yaƙe su ko kuma a karbi jizyar bisa da dole sai sun bada ita. To nan wannan paragraph ɗin da muka gama jisam shi ne na sama, sai mu tsallake shi. Kun gane ko? Paragraph ɗin da muka karanta yanzu, wanda za mu karanta yanzu na biyu, duka shi ne aka sake repetition. Shi ne aka repetition ko? Sai dai abin da aka tsallake instead of wannan paragraph a sauran copies na wannan littafi shine nan ba yake cewa wala yajuzu an yurgizu fi daril islam bai'atan wala kanisa. Baya halatta ahadin zimma su gina sababbin coci, haka nan a abin nan mai sunan wajen ibada ya guda suna gospel su ma su gina sababbin coci ɗinsu, sai dai waɗin ahada su ha hukuman alai, haka in ma su kai sababbin za a rushe. Sai dai waya juzu an yi kunu masu ima min ihim wa kana ismin al'atika. Sai dai coci ɗinsu da wajen ibada ta Yahudawa da suka yi tun can da kafin a shiga yarjejeniya da ita, tana nan ba za a kusa musu ba, kuma sun samu su ne, sun samu su sabunta ta su yi daga rubetin ɗinta, shi ne ma da yake magana. Amma
amma dai su farar da sababbin coci ba yadda ba, saboda me ake bukata ana kokarin a yi discouraging ɗinsu, ba kokarin a ba su dama ba su gina coci-coci a ƙasa wadda ake consider da ta ƙasashe ta musulmi, ba zai halatta ba. Amma yanzu irin lalacewa da ta cimma ƙasashe na musulmi, muna jin ƙasashe na musulmi wanda ake alfahari da su, ba ni sai ce Saudiya da ban da tabbaci cewa an ba da dama akwai a yanzu fa a yanzu duba ɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku hidda akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ku hidda mushrikai daga wannan ziri na larabawa, jazira ko abin nan wannan zirin na abin nan wanda Saudiya tana ciki, amma yanzu gashi ana abin nan saboda nemi saboda a yardar da su kafirai. Walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Haka duk abin da shugabannin Saudiya suka yi, duk da wasu da yawa ba su son abada, musamman mutanen ahli sunna ba su son a ce Saudiya. Ni ba san wannan ta'assubanci ba. In Saudiya ta yi babu kasar da muke alfahari da ita a matsayin mu na musulmi, ko dan shi'a ne mutum, ko shi'ancinka, babu ƙasa wadda ta kai maka Saudiya. Don babu ƙasar da za ka je ka ɗauke wannan farali na hajji da umra da ba Saudiya ba. Amma duk wanda ya laifi sai a faɗa ba mu ce Saudiya shugabanni su aka ce. Amma sai ga mutane ana ta kare ko a ce ƙarya ne. To musamman shi wannan yaron wanda yake son ya tone ne Saudiya zuwa wani abu, Allah wa musulunci maganin shi. Kun gani? To don haka, to kun ga abubuwan da suke ta faruwa, ana ba su lasi da sauransu. Yanzu kodan da ake cewa ƙasar ta kowa ce, yanzu da suka ta magana da shi wannan yake da suna na Sokoto ɗin nan, pastor ɗin nan. Yes, to bukatar ma ya faɗi sunan shi. Ina da ku? Shi da yake faɗa a garuruwansu, yanzu ka je a ƙasashen iyamurai da na kiristoci ka ga abin da yadda suka zo suka yi kaka gida a arewa, a gida na musulmi suka yi gine na ji da faɗi da coci na ji da faɗi, wanda sun can ba mu sami wannan gine a can ba. Amma su suna da baki za su ce an hana su yin coci da sauransu, wanda wannan da yawa shugabanninmu kamar da muke ji sun yi iyakacin kokarinsu, saboda a lokacin sun doki darajar ta mulki, kuma Allah ya kare musu darajar su ta mulki. Kamar da sai dina kuma yake cewa mu mutane ne wanda ba kowa ba, Allah ya girmama mu da wannan musulunci. In muka nemi daraja, wani girma, wata ɗaukaka ba ga musulunci ba, to Allah zai balaganta. Mun ji shugabanninmu da sarakunanmu lokacin da suke jin izza ta musulunci, a zo za a ku abin nan, za a yi coci abin nan, ya ce lalle over his dead body. Wai sarkin Kano da aka ce shi haka, kuma ba a yi ba. A Sokoto ma haka. Amma yanzu sarakunanmu suna yin wannan. Aikacin za su yi wannan. Amma da kotun magana ba kwanan baya akwai sakin da aka ce an kai shi kotu. Ina kan ji maganar tare. An yi kuma yau ne. Malam duk wanda ya ɗauki reni na za a rena shi. Maganar kotu ba magana ce ta abin nan, ba magana ce ta muna da haƙƙi ko ba mu da haƙƙi. Sannan maganar kotu na an ka taushe. Ba na ce wai kada a bi doka ba, amma mu idan muka bi doka su ma sun bi doka. Don shi ne wannan gabi zaɗi da muka faɗa mun fa ba ta yi mana ba, mun fi cutuwa da ita mu a matsayin mu na musulmi, musamman wannan arewacin ƙasar nan ba za mu fi cutuwa da ita yadda muka amfana da ita. Wa idza laqad ahli
ahadun lam yustabah bi dhalika qatlu, idan suka saba alƙawari ba kawai sun saba alƙawari za a kashe su ba, wala kun amwalin haka na a ganimance dukiyoyinsu ba za a yi ba, wala sabbi zararihim haka nan a ce a bautar da zuri'arsu ba za a yi ba, malam bi qatilu matuƙar ku su yaƙe mu ba, sai dai me za a yi wa wajaba ikhrajuhum min biladil muslimin. Abinda kawai za a yi a ba su notice kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ba bani Qurayza wannan ce su fita da abinda duk suke iya ɗauka da jakunan su da dawakin su fita. Kun ga ba a ce a yaƙe su ba, kudi ba adalci na musulunci. Su fita aminina hatta yalhaqu ma'amanahum, su yi ta suna masu cikin aminci har su kai a can garuruwan su inda suke da aminci. Min adna biladi shaqi, a gari na farko na wanda ba na musulmi ba. Fa in lam yakhriju dawa yakhriju kakan, in suka ki fita sai a fitar da su ko sun ki ko sun so. Mun gani bisa da dole ba a ce a yake su ba, amma dole a fitar da su ko da ba sai dole. Don haka wannan dai duka fasalin ne yana nuna mana ya za a yi mu'amala ta adalci da waɗanda aka kafura amana ko kuma kafaran da ake yaƙi da su amma aka tsare ta wuta. A koda yaushe musulunci yana kula da haƙoƙi ko da ba da musulmi ba, shi yasa musulunci ya samu ɗaukaka. Don haka in har addinin musulunci na kiyaye wannan haƙoƙin ga wanda ba musulmi ina da yake musu. Don haka a lakarka da rufe rasulullahi uswatun hasana, haƙiƙani akwai abin koyi gare ku musulmi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan ita suwa ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda la yanqu anil hawa da kuma illa wahyi. Fatar abin da mun faɗa daidai Allah ya ba mu larishi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Ina ganin da yake lokacin mu ya tafi, kafin tambaya ne akwai tambaya, akwai ɗan abin da ƙarin bayani da na so da yi. Ya kusanto, ina kira ga ɗan uwa musulmi wanda suke da hali su taimaka ma wanda ba su da shi. A yi abin da ya kamata, zakarka ka doka ka ba wanda suka cincinci zakka. Mutane suna cikin matsanancin hali, ka duba priority wanda ya kamata, kada kai misplacing din priority abin da bai kamata ba ga al'amarin zakarka. Wannan dukiya da ka sani dukiya ce ta Allah, idan ka doke ta ka ba da ita ko da ta yi ka ba da ita inda bai kamata ba, to ka sani cewa Allah gida ka ɗauki wajibi amma ba ka da ladar wannan aikin da kai ko kuma ladar ba ta kai fiye da in ka duba yadda ya kamata kai ba. Don haka ina kira ga masu kuɗinmu da masu abin nan arziki su yi ƙoƙari a wannan mutane suna cikin matsi kwarai da madalici, kuma da yawa jama'a na sha faɗa a nan da wasu wurare da dama cewa mu a wannan ƙasar, ni a iyakacin sani na, a iyakacin fahimta ta, yana yiwa ta zama kuskure a hakika a har tsawon wata 6. Ko mutane ne suka zo daga ƙasar Laraba suka yi wannan, kuma kun san waɗannan suka zo ƙasashen Laraba suka yi nan, mafi yawan ha irin likitoci ne. Kawai ya samu likita mai kuɗi, ana kiran likita mai kuɗi. Ni da ban sani ba, a je Najeriya da likita ba mai kuɗi ba ne, in dai likitanci kawai ke zuwa ya je ya fiɗa ya dawo. Irin kuɗin Najeriya ba mai kuɗi ba ne. Duk fiɗa da ya taɓa fiɗa miliyan 10 ko miliyan 20, to ya taɓa yanta miliyan 100. To kai ko da ba likita ba, kai da baka ma gama secondary school mai kyau ba, sau nawa kai kwangila ta miliyan 100. Don haka irin likitoci ne fa su ne suka taru fa, irin su ne suka taru suke taimako irin wannan. Yanzu munan da muka yi karatu muka zo muna ko abin nan
ƙungiya ce wata likitoci masu karatu a UK 'yan Saudiya su ne suka ga ya kamata su taimaka wa ƙasashen Afirka su da su ba. Da duk mahimman malamanmu da muke umari da su duk irin wannan sponsorship ɗin ce ta zakka da wakafi. Amma mu ina namu tattali, ina namu ƙoƙari da muka yi. Ko da yaushe sai mun jira larabawan da sun zo, sannan kuma a ko da yaushe larabawan da sun mun tashi su muke cewa larabawa sun lalace. Ko turawa su zo da abin nan rabi su yi muna abin nan missionaries da rabi su kafintar da su rabi su ba ku abinci. Kun gani? To don haka ina kira ga masu kuɗinmu ko abin da ya kamata. Da azumi ya zo, wala mutane suna cikin matsi. Kuma a yanzu ne Allah ke farin ciki igasatul mal'uf wanda ke cikin tsananin bukata ka taimaka mashi. Ba wasu abubuwa da mutane suka ta abin da ba, kuma duke da kake gani kan guda yanzu daga last year zuwa yanzu mutum nawa ka sani kan guda wanda ka san shi mutuwa ta gama da shi. Mutum nawa ka sani mai mulki wanda Mr. Fixit ce a ƙasar nan kawai kan guda mutuwa ta yi mishi ba labarin shi. Ya mutu da safe kafin ka fure ce yana cikin kabari. Ba za mu yi abin da ya kamata. Na biyu, ina kira ga gwamnati su ji tsoron Allah. Matsalar wannan da ake ta fama da shi hakki ne wanda ya kamata su yi tsayin daka su gani sun fitar da mutane a cikin wannan matsanancin halin da ake ciki. Mutane suna cikin matsi, ga matsi na talauci, na rashin aikin yi, matsi na rashin security ga wannan. Na farko Allah zai tambaye su. Na biyu mu sani idan matsin yayi yawa mutane za su report. In kuma mutane suka juya suka kai bango suka dawo ba a ƙetaran su. Mu duba saboda matsalar mai din da mutum nawa wanda zai shigo kullum Abuja ya samu ya shigo motar kasuwa ya je ya ɗaga da abin da bai iya shigo Abuja saboda babu mai kuɗin da zai ba, wani lokaci ma babu mota. Akwai wanda nake shiga in ko yara makaranta duk shiga shekarun ta gaba da ya ce ya aka gani traffic ba ce babu mai wasu sun aji mota. Wani fahimtar ke gaya min cewa wani lokaci yaran ko da su zo na ce ko ma ba su zo ba. Wannan average mutane ina ga wanda tsakanin mai aski mai babu wanda zai sayan mai fetur ya sa mijin da sheta ga saboda babu wuta, da mai wata sana'a ɗan wannan sana'o'i. Ba ka sani wallahi mafi yayyuwa mutane idan suka kuma yanzu mutane yanzu ga matsalar babu mai muka ce babu mutane babu ta yawa, ga yara matasa suna gida ɗaya talakawa a asu suna cikin yajin aiki. Kada ku manta gwamnati lokacin da aka yi corona, lokacin da 'yan sa sai fito nan da nan mutattattu saboda kowa ana zama ana aiki ba aiki. To ko yanzu idan rashin aiki yayi yawa dan abu kaɗan da an kunna wuta za ta tashi. Za ka muna kira da gare ku gyara. Dole mu gaya muku ita kamar da sai da mu ake cewa in su talakawa ba su faɗa mana gaskiya ba babu alheri cikin su. Mu kuma in ba mu karɓi wannan gaskiya ba babu alheri da gari, don haka mu mun faɗa muku gaskiya. Abin da ake bai kamata ba. Mun san abin da ake son duk da matsalar security da rabi duk magana wai ta cewa wai 'yan boko haram ko ne in gwamnati ta tashi za ta yi. Shi yanzu kana ina lokacin corona da gwamnati ta tashi da gaske ta ce ba wanda zai fita, ba wanda zai je ofis, ba wanda zai je gona. Kana ji kana gani ga gidan ka nan kilomita ɗaya da gidan budurwarka da kake son ka aura aka ce ba ka zuwa, gwamnati ta ce ba ka zuwa kuma ba ka zuwa cikin lokacin corona ka gwamnati ta yi kowa. Na ka magana cewa abin nan wai ko a ce talakawa suke da laifi ko da yaushe bai bayan wannan aiki ba. Wannan wajen da muke bada da wani wallahi gwamnati ta haika kowa. Ɗan gwamnati ta tashi babu magana wai talaka wai ko a tashi a ce talaka
gani wai ko kana yin ciwo saboda mun faɗi wannan magana, wallahi a kwana tashi kana cikin kabari kai kaɗai wanda kake son a kare bai iya tsina nama da kowa da kuma wallahi ka tuna wannan ranar da za ka shiga kabari. Wani magabaci cikin magabata aka ce misa yan ana magana alƙiyama bai kuka sai lokacin kabari ce kabari shi kaɗai yake daga kai sai aiki, amma ranar alƙiyama kowa yana yin tashi. Kila ma ka gani wanda hakkin kai ke akai ka same shi ka kamo shi ka samu ɗan sauƙi ka iya a kake maka, to a cikin kabari kai ɗaya da daga kai sai aikin ka. Don haka kafin ka ji haushi ka tuna ranar da za ka shiga kabari. Kuma tun nan da muke ciki ban zaton akwai wanda zai in dai ba kana da yare da ban zaton akwai wanda zai sake mimita shekara 50. Kuma in ma ka yi abin nan shekara 50 ka zama useless, za ka ma roƙi Allah shi ba ka ma fata wala da kai shekara 50 daga yanzu shekarun ka. To don haka ka ga shi gabarka in zaka da Allah da muka faɗi. Bayan wannan akwai maganar zakka har wai da muka abin nan duk wanda da ai magana da za a zo a yi semina malamai game da zakka da ake raba zakka, insha Allah za mu sake tuntuɓa hukumar masallaci idan za a yi kafin azumi. In ba a yi ba zan samu ɗaya daga cikin satuttuka da suka rage mana mai magana a kan, saboda da yawa tambayoyi na zakka za ka fahimci cewa da yawa ana kuskure wajen ba da zakka. Haka insha Allah za mu zo mai magana kwarai akan zakka da kuma tambayoyi da ake da su game da insha Allah abinda al'amarin zakka. Dama muna da consultancy firm na raba zakka da gado da kuma ADR insha Allah. Fatar Allah ya mana jagora. To ne ya kamata mu zanta ka saboda lokacin ya tafi, akwai sauran abubuwa a subsequent lecture za su akwai tambaya ko ƙarin bayani ɗaya don lokacin mu wani 8 saura. ƙarin bayani ko tambaya na kaɗa shi kenan ko ba ko masha Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.